Sakonnin ra'ayoyin masu sauraron filin gatarin gwari na Albarka rediyo daga shafinmu na Facebook. Sakon farko da ya fito daga hannun Samin mai garin Kunsa Altafawa Balewa yace da farko ina taya yan uwa musulmai murnar shiga wata mai alfarma da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shiga da ake yi a lokacin Maulidi na dinke-dinke a wannan wata abu ne mai kyau domin yara za su tashi da soyayyar manzon Allah, amma zagagari da ake yi akwai baza gurbi a ciki da suke cakuduwa tsakanin maza da mata, suna yin abubuwa da bai dace ba, kuma hakan ba koyarwar Annabi bane. Muna fata Allah ya ganar da mu, da fatan za mu yi Maulidi lafiya. Sai sakon Kabir Ketu Kandahar yace ina taya daukacin al'ummar musulmai murnar zagayowar watan haihuwar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabbas abin da wasu tsiraru suke yi wai da sunan Maulidi abin bai dace ba. Ina kira ga waɗanda aka dora mu alhakin kula da wannan abu da sa ido sosai don kauce mu faruwar hakan. Allah ya sa mu yi Maulidi lafiya kuma mu gama lafiya. Sai sakon Salman Al-Faris Ibrahim yace hakika wannan maudu'i da kuka dauko na yau babbar maudu'i ce. Ni kam sai dai na mana addu'ar Allah ubangiji ya nuna mana gaskiya ce ya bamu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ce ya bamu ikon kauce mata, ko da kuwa daga bakin wane ne suka fito. Ku tashi lafiya. Sai sakon Muhammad Zahraddin Yakubu yace muna godiya wa Allah da ya nuna mana wannan wata mai cike da haske, watan da aka haifi fiyayyen halitta manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hakika da yawa matasa a yau suna fitowa a ranar Maulidi su yi amfani da wannan rana wurin nuna fitsara da aikata abin da bai dace ba, amma sanin kowa ne wannan ba shine asalin karantarwar Maulidin manzon Allah ba, domin asalin abin da Maulidi ya kunsa shine gode ma Allah bisa ni'imar da ya ma wannan al'umma na samar da fiyayyen halitta tare da karantar da jama'a tarihin rayuwarsa, ɗabi'unsa, mu'jizozinsa da dukkan abin da ya shafi manzon Allah. Hakika jahilci da nisantar karatun addini shi yake sa matasa aikata abin da bai dace ba a wannan rana mai girma, duk da kasancewar idan dambu yayi yawa baya jin mai, amma dalilin aikata wani abu marar kyau daga wasu bangarori ba shi zai sa Maulidi ya zamo gaba ɗayan shi baya da kyau ba. Muna fata malamanmu da hukumomi za su tashi tsaye wurin samar da kyakkyawan tsari a cikin wannan hidima tare da kawo gyare-gyare don tabbatar da an yi shi cikin tsari mai kyau. Sai sakon Rabiu Adam mai Bulawus yace ai dama duk abin da ake yi musamman abin da ya shafi addini sai an samu bata gari a cikin shi. A shekarun baya abin ba haka yake ba, ana yin majalisoci ne a baya da tarihin ma'aiki tare da rera kasidu da karatun alkur'ani a cikin nutsuwa da girmamawa. Da tafiya sai aka fara muzahara akan tituna da nuna girmamawa da martabarsa. A nan ne wasu suke wuce makaɗi da rawa, amma yanzu ma ba a makara ba, za a iya tsaftacewa musamman malamai da kwamiti da ke shiryawa ƙarƙashin jama'atul Riyadul Islam. Sai sakon Alamin S Hamza Bauchi yace Allah ya mana albarka baki ɗayan mu. Tabbas akwai gyara, dole ne mu cire tsoro mu fito mu faɗa wa kanmu gaskiya. Akwai ɓata gari a cikin wannan harka ta Maulidi, domin ko Annabi ba zai taɓa yarda da sharholiya ba. Kira na ga shehunan mu gami da sha'iran mu da mu kanmu ɗalibai da mu fito mu yaƙi waɗannan ɓata gari don tsaftace wannan harka ta Maulidi. Allah ya ƙara mana ƙauna da soyayyar manzon Allah. Happy Maulud. Sai sakon Awal Chele da Bauchi yace tabbas wannan maudu'i yana da matukar muhimmancin gaske, ganin yadda bikin Maulidi ya kusanto. Mu ba wai muna kin Maulidin Annabi bane, sai dai ganin yadda wasu ɓata gari suke shigar Maulidi dan yaɗa badalar su da iskancin su a ranar Maulidin. Sai kuma wasu 'yan mata da zaurawa su ma suke shiga irin ta fitsara da nuna tsiraici, ana rawar batsa game da cakuduwa maza da mata duk da sunan murnar zagayowar ranar haihuwar manzon Allah. To alhamdulillah Maulana Sheikh Tahir Bauchi yana iya bakin kokarin sa na ganin an tsaftace sha'anin Maulidi. Don haka muna kira da babban murya ga malaman mu baki daya da su ci gaba da faɗakarwa ba tare da bambancin sabanin aƙida ba, domin a gudu tare a tsira tare kuma a kare martabar manzon Allah. Allah ya sa mu dace duniya da lahira baki daya. Sai sakon Umar Yusuf Musa Lere yace muna yi wa juna murnar zagayowar wannan wata da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo mana da shari'a. Muna bikin Maulidi ne domin nuna farin cikin mu da samun annabin mu, sai dai cikin kowace irin harka ta rayuwa ana samun ɓata gari kamar yadda wasu matasa ke fakewa da wannan rana wajen yin sharholiya. Don haka aikin malamai ne su ji hankalin su daina, sannan kungiyoyin zakirai da 'yan agaji su sa ido sosai kan duk masu shiga tawaga domin tabbatar da basu kare ka'ida ba. Sai sakon Shafi'u Sale Kafin Galadima yace yadda za ku gane cewa ita wannan Maulidi ba ta da asali kenan. Duk wata ibada an shar'anta yadda ake yin ta a musulunci, yadda ake sallah, zakka, azumi, aikin haji. Babu wani abu da aka kirkiro sabo daga cikin waɗannan ibadu. Maulidi yau ya dawo kamar Rio Janeiro Carnival ko Cross River Carnival. Allah ya ganar da mu sunna. Sai sakon Abdullahi Alhaji yace maganin wannan matsalar ta wuce makaɗi da rawa da matasa kan yi a muzaharorin Maulidi shine maluman mu su kira matasan su buɗe musu littattafan da suka koyar da Maulidin, su nusar da su farallansa, mustahabbansa da kabali da ba'adinsa. Kaga shikenan an huta. Sai sakon Abdul Fati yace lalle yanzu kam hidimar Maulidi ya lalace sakamakon shigar gayu da 'yan aburge mata ke yi a cikin lamarin, amma dai kowa da niyyarsa. Mu dai fatan mu shine Allah ya sa a gyara, Allah kuma ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Ku tashi lafiya. Sai sakon Bako FGC yace abin da yasa ake hakan shine babu wata koyarwa ko wani babi da ake bi daga manzon Allah dangane da yadda ake Maulidin. Sai kaga katuwar budurwa a tsakiyar titi tana cashewa wai da sunan murnar haihuwar manzon Allah. Shin haka sahabbai da matansu suka yi? Allah ya kyauta. Da
fatan za ku tashi lafiya. Sai sakon Junaidu Magaji Abbakar ya ce maulidi daban bikin maulidi daban, muna jin daɗin ranar haihuwar annabinmu, saboda haka mu ba wani mai magana da zai hana mu zagawa don murna. Ra'ayoyinku ne duka waɗannan muka karanto su kamar yadda kuka rubuto.